sarƙa mai rai shi ne zai sha kallo, duniya shi da akwai kallo, wani alkairi ya kullo, wani ko sarƙa. A wani asibiti yake? Tura wannan fito ne zan je anguwa, amma yanzu mu je asibitin in ga duk abin da ya dace kawai sai Abdallah! Abdallah! Assalamu alaikum. Usman. Ina mai ƙara jajantawa tare da yi mana ta'aziyya na rashin ƙaninmu Abdallah da muka yi. Ubangiji Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin, amin. Sannan kuma gaskiya Usman, ina da shawara da nake so na baka kasancewar zaman tare. Maganar gaskiya yawaita tunanin da kake yi yayi yawa, kuma ka san cewa shi tunani yakan haifar da damuwa. Madadin damuwa da muke ciki da ta ragu sai kaga wata ta karu. Dan Allah ka daina. Ai ba a rasa. Kar ka ga ina wannan hawaye. Shi dan adam ba a rasa shi da tunani, sai dai ya ragu. Kuma tunanin da nake ba wani abu bane. Tunani ne na rashin banda kowa, banda uwa, banda uba, banda kani, banda kanwa, banda kowa. Dole ne in dinga wannan tunani. Sai dai kawai mu sa shi a addu'a, mu ma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Haka ne Usman, amma ya kamata a ce ka ɗauke ni tamkar ɗan uwanka na jini irin yadda na ɗauke ka. Bai kamata ka ringa yin tunanin cewa baka da kowa ba. Duk ga mu. Asali. Na'am malam. Mun yi ma Allah godiya da muka ga wannan yaro da kakin ɗan sanda a wuya. Kuma ɗan sandan babban ɗan sanda. Allah kuwa gashi nan kin ganki. Ba da bayan haka magana ta ƙarshe da zan yi maka, don Allah don Annabi, kada a yi amfani da kai wani ɓangare a cutar da wasu ko a cutar da wani. Ka gane ko? Ko kuma kai ɗin nan kamar yadda saura suke yi, ka yi kwaɗayi ɗin nan ka saba ma doka aikinka. Yanda Allah sa ka rantse ka sa wannan kaki, to ka rantse har ku rabu da kakin nan lafiya. In Allah da in ka tsare wa'innan wallahi ba abin da zai dame ka, kuma ba abin da zai cuce ka. Saboda haka ka ji abin da na gama, Allah ya maka albarka. Allah sa a gama lafiya. A yi a hankali, a yi taka tsantsan. Yawwa. Wannan haka ne malam. Gaskiya ne. Asali dai kar ka dibi wata wahalar da ke cikin aikin. Domin na san daɗin na can gaba. Kuma kamar yadda mahaifinka ya faɗa, kar ka yadda ka yi amfani da wannan kaki da ka rantse a kansa
domin ka cimma wani burin ka kaɗai ta Allah. Tunda ka shiga da zuciya ɗaya Allah ya baka sa'a. Abin da aka fita nema Allah ya bada mafi alheri. Allah kuma ya tsare ya kare ka da dukkan sharri. Allah bada sa'a. In Allah yadda tun na ji maganganun da kuka faɗa kuma in Allah yadda zan yi ƙoƙari in ga na kiyaye. Sai dai ku ci gaba da mana addu'a saboda kun san yadda aikin namu yake musamman a wannan zamani da muka tsinci kanmu. Haka ne. Allah ya sa mu dace. To dadi Allah ya taya ka riko. Amin. Allah ya taya ka riko. Allah ya kawo muku mazaje na gari. Amin. Akwai yawa sarka ka shike. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Barka da zuwa. Yawa barka mu. Bana bukatan ka ɗauki queen bane don kankin kaina ba. Idan akwai wanda take bukatan queen ta bar ƙasar nan to ni ce, saboda akwai wasu dalilai da kai kanka in ka ji su zaka jajanta mana. Ban yi haka da ke ba, Hajiya kada ki so mu sanar da shi, saboda fitar da abin da ke cikin ki tamkar kin ɗauka wuƙa ne da kanki ke soka ma cikin ki. Ni kuma ganin girma da nake gani yake da shi a jihar nan, kamar in na gaya me za mu samu sauki ta bangaren sa. Ba mu kai wannan kadamin ba, za dai mu kai. Don haka idan ba mu iya da kanmu ba, lokacin ya kamata mu nemo wanda zai kawo mana dauki. Dakata da wannan zaurancen da kuke saboda ba na fahimtar komai a cikin maganganu. Idan haka ba nake tunani, ba na tunanin akwai abin da zai gagare ni a jihar nan. Ko ne na zo gidan ne Hajja? Alhaji ba sai ka zo ba. Alhaji, ka san da sani cewa akwai abubuwa da yawa da kuɗi ba sa tasiri a kansa. Idan ka manta, in tuna maka. Ni kuma sai nake ganin kamar kin yi tunani wani kala daban, saboda a yanzu kuɗi su ne ciwon rayuwa. Kina da gaskiya, ba komai bane kuɗi suke badawa. Alhaji, ka jira idan lokaci yayi zan bayyana maka ko ma menene wannan abun. Alhaji, idan mun iya kashe wannan matsalar da kanmu, ba sai wani ya shigo ba, ku da amfani. Amma kin san ai amma me ka sha coffee a office ko? Shi kin gane. Amina, maman Najima ta miki magana akan Usman? A'a ba tuman ba ina ga ko dai ta manta. Afwan yalla bai wallahi laifi ne. Shi kenan yanzu zan tafi office. Idan na dawo kin gane shawara da zuciyar ki abin da zuciyar ta raya miki na dawo da tsaya akwajin wani kamar dan hayaniya a waje akwaji me ya faru? Inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya billahi. Mama Najma. Aunty. Mama Najma. Aunty. Me ya faru ne wai? Aunty. Aunty.
mana shiru aka ce ko sina da kifa kin ki da wannan gatarin ne mana ke zan ci asuwar kin baki mana shiru ba rabu da ita babu yana sa mu talauje shi da akwai kallo wani alkhairi ya kullu wani ko shari gida aikin ka ya kammala yanzu haka ce ka mutum da ke yanzu haka aikin ya yi kyau yauwa haka nake so yauwa ku ba hankali ina fata ba wani abu ko sai kun to ku ba hanya hankali saboda wayannan mutane an gama an riga an gama kawai an gama komai da gida yauwa ya yi daidai mutane shiru. Yau mutane shiru. Sarka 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 sarka. Toto! Kai mun baki. Na rantse da Allah idan na ƙara jin sai na sassoka miki wukan nan a bakinki. Kina ji na? Kabilanmu ne, kabilanmu ne, aha, kabilanmu ne, kabilanmu ne, kabilanmu ne, kabilanmu ne, ah, kabilanmu ne. ‘Ya'yan uwana na yi kiran ku, mu haɗa kanmu, ka aje kanmu, ƙabilunmu, kala da kala, na yi kiran ku, maza da mata, ku haɗa kanku, zaman lumana, mu daina kashe kanmu don bai da rana. In kun duba a da zama ake yi, gaskiya da amana shi ake yi, amma yanzu ku duba ba shi ake ba, wancan da wancan ba shiri suke ba. To me ya jawo wannan manyan ƙasan nan? An ba ku amana ba ta shi kuke ba, burin ku kawai faɗa ku haɗa ga al'umma kuma talakawa. Wallahi ku kula akwai Allah yana ganin ka komai kai aikatawa, ko komai kyau ko da mara kyau. Kabilanmu ne, kabilanmu ne, kabilanmu ne, kabilanmu ne, kabilanmu ne, kabilanmu ne.